Yawwa dama ina so in gaya maka. Kaga dai kai ka zo har gidanmu ka ce kana son ka yi aure. Na taimaka maka na ce zan aure ka. Har na aure ka yau ko? Ka zama mijin Hajiya. To don haka ina so in gaya maka. Idan na ce ka yi abu ka yi. Idan na ce bari bari. Ka fahimta? Da na ce yi min abu ka je da gaggawa. Shara, wanke-wanke, girki, komai da komai da na umarce ka kawai ka je ka yi. Na aure kina azabtar da ni, kina azabtar da ni wallahi. Kin ce gyara shinkafa ni nan nauri ne? Nan nauri ne kina ta man gyara shinkafa kullun azabtar. Wallahi ka ba a hankali zan sake ka saki uku. Kika ce? Na gode zan gyara alƙura. Wallahi wannan kaɗan na yi maka. Zan gyara ma wallahi zan gyara. Kuma wallahi na zo aka dafa ina ci na ji dutse. Wallahi sai ka ji a jikinka. Ba ne zo? Ka ba a hankali fa. Zan gyara wallahi zan gyara. Wallahi da rabon yau in ta farfasa maka jikinka. Kuma za ka fi da min shinkafa kuɗi fa na sa na siyo fa. Na gani na gani. Ina ɗaki na baka minti 30 ka dafa ka zubo min ka kawo min. Ba ne zo? Ina za a yi baki ni wallahi kan mu kan wanda ma bare ishe mu fa. Bare ishe mu ba. Na ce ka yi ka dafa shinkafa ina jiran ka ɗaki ka kawo min. Ya zama dole ya zama dole. Ya zama dole. Na dafa dan mun kike fa wallahi dan mun kike yi. Me ka ce? Gyara alƙura zan gyara. Kai minti 30. Gyara. Na shiga uku na zama mijin Hajiya alƙura. Na zama mijin Hajiya.